za ku saurari yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga bakin zakin ma'aiki wanda ya gabatar da shi a dawakin kudu wajen maulidin Alhaji Sunusi Aminu Abubakar dawakin kudu. An gabatar da wannan majalisi ne ranar Asabar 31 ga watan 1 2026 sai wanda suka ɗauki nayin wannan rikodin tare da sadaukantarwa ya zuwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne Alhaji Kabiru Aminu, sai Alhaji Ali Aminu, sai Alhaji Abba Aminu, sai Alhaji Mu'azzam Aminu, duka ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sunusi Aminu Abubakar dawakin kudu. Dan neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓa ta akan namba kamar haka 081 65 40 30 60 ko kuma 091 24 15 72 14. Muzaifar Kodin Santar ke unguwar Kwanan Diso kan titin zuwa Bitnariya kusa da dogaro mai ɗaukan hoto nake cewa Allah ya ƙara annabi daraja amin. Allah ka kira Madina amin. Salamu alaikum. Humma ya humma, humma ya humma, Fatima mukarrima, ya jalla waidi zil mulki Allah, sarki mai insa har jinni lam yalid, ka agaje ni Allah na sani. To dan Allah rabbana so nake na waƙe ummul husaini umma Fatima. Yi salati mukammali yi wa sarkin ma'adaji yi wa ruhul harufina tajallin ka Allah. Barkazil fumiya na can zaman sama labbai kayati rayuwa ta na bar maka annabi Muhammadu ka kula da ni manzon Allah ya Rasulullah. Fatima sallama ga gausul wara ya kare, sallama ga gausin zamanu uban harufai magani, sallama ga baban mu matabbatar mu gada mazanya inna ni mama tarani gausu ba dai umma. Muni da kai da dogara Shehu na mallaka maka komai na, Shehu ko jaki ya so ka ina san sabazan, wanda ya ƙi ka Shehu Isa ko aye ba zan je garar ba umma. Assalamu alaiki ya bismillahir rahman, assalamu alaiki ya gatan mara, assalamu alaiki ya qalbin nabi ya dara, salamu alaiki sirrin da ke cikin sayyidul wujudi umma ya mukarrima. Umma umma ki gaya wa makiya dan Allah, umma ki gaya wa makiya dan Allah, wanda kowa bani da komai amma so suke sahallan, hemana suke yi da sharrin, so suke wai su karni umma wallahi ba ruwa na da su koye ni ya alli umma babban baƙin cikin su wai zaki me ya tara wa ya tsaya masa waye, basu san ba ni nake ba ban san yaya ake wannan wata irin masifa ce umma dan Allah ki tausaya umma ya mukarrima makurar isa ya salatullahi summa salama ala ziljud babu wa aina dikatillah ya nore wasa
shauku wa alihi jumlatan Allah ya sa'adatul Allah dan girman salatin kai ni Madina gun shugaba ummate ya umma ya ta zuga fitilar halitta barhama maganin kai giwa ka wuce bangada ta kotete yaro in kana cin kasa kiyayi ta shuri barhama dole ne kauni ta yi gaske in ka fito ba ta tashi Faduma ni na yi tawassali Faduma dan kwalliyar da zakin manzan Allah ummadan wannan ta kofo ta sa imamu na yali dan karfin da Allah mai fasalin dina ai ina cikin wannan har sawan da zai taimaka gashi ina cikin wallahi mamani na sani wallahi mamani na sani wallahi Faduma na sani yace kika zan mun uwa na rasa umma na rasa haike kika ce ba zan fadi ba umma ce ya umma zaki kenan harazumin Allah ya alhadi mamalakatin rahamanu kai ne kayo ni kayo uwa da ubanta halauci uwa ka dau uba a juma bawa yayin sallah kai ne ikon ka ne kai din bawa ya ali Allah sallu salatuka gun Ahmad sarkin basadaukan Allah bai yaddula aninka ba sahalaye asasa habu rasul jinin karfafa daga ku na fito a ku na keso koma na jubana ya ali Allah samu da Fadumar Allah ta saman saman ruyin gwadara ta tallan buwaya na gaida Ali barzo mayakin ba a ma wauta zakin Allah dakin Rasulallah albawa sani ya Ali Allah kula da shehu malam isa gunsa nake sarkin zuhudu ban tabbati an mai abiya ce hai da ganinsa za ka ga ya tsukuna dukkan kan sai ka ji yana faɗin Rasulallah tamkar ya cire ransa baba ya baba ya baba ba su ji ka ba ba za su san ka ba barka da zuwa zuin zun faradin baba barka dai sannu baba lama mai gidanmu barkan lama ziga fa dubban jan lama nai farin ciki lama mun fito sabu mun gode annabi mun san zakari mun fito akan kafa yau sai dai mun zubar da komai dan Allah akan kafa wallahi ba abun da bazan ya Allah kai na kira farkon baitina kai uwa da danta to Allah kan tsare ni hadara ta girgiza ba zan yi dubo ba ban so barhama dan abu dan abiya ni dai ba zan yabo ba
ni Allah za ya bani ba wani da Allah kai ne ka san da ni sarki na komai zan kai nake kira Allah na Allah a gaban ka kauni ke zaki na barka da su ba zan ce komai rabbu salati kai wa kasai tace hizil kabali izidiya samun shafa ubance Allah kai ne kake ba za na iya ba to rabba ta da ni ban kai ba yau zamakiya ce ni ma ban so ba aikin kausi na zo ba zan yi auri ku dafe har kai abu dan mutum ya ce maka kai dan Allah da zuciya mai tsarki mabiya halakar da kai za su yi wawa dan su burin su dai ka ba su kudade si ta zuga ka kai ku sai jin daɗi mai kudi ka an kare in ka ji ka faɗi ba zan iya bansa dan ka bani kudi warazana ba za ta yi mun tasiri kai na rike ce ban rike kowa ba mai sanki a ce uba dan ta ba gaba ɗaya Allah ya yi su ba kai dan haka ba a jin wani bai daidai ba addu'a ake masa ba tsire ba har ku ji nayi waka dan kowa ya gajiya bai saba ya bara mana kira ka baka dauka ba na yi jinkiri kuma ban ƙara kira wayar ka switch off take ba zan daina ba hello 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 ya baba hello barhama addakan dan komai gausi ne a gidan wikiri ka gane kinna alaka a so gausi ba fada na zo aikin Allah ba za mai geji ba ban yi zaton duniya nan na gane gausi ba wasa ne ba kusa yake ba a nesa yake ina ka tsaya ne barama wai ina ka fake ne barama makawo ma ya biyo ka bai nufin Allah ne dan ba karami ne ba mai san gausi ba zai zamo aibu la ilaha illallah ku shaida al-awwal al-akhir zannanata az-zahir al-badiru hai karamin bunki ban so barhama dan abani sire da gaske nake san sa wani ba zai can nan ba kai yaro kwaran kwadan dubu so ba ƙarya ne ba wahala ba za ta sani in waiga duk mai kin kausi ba fadan sunna dan alak ba zai guji mai san gau wayo Allah shehu wayo Allah shehu wayo barhama mai alumin jana barhama na kasa gane wai kaiwa in ya tsaka banka da yake zagi daga zarar mun wuce ake nuna ya tatil aliyati wanke mana nafsi kar a bar mu ni ba na yaudara da zan guji ba cikin harafin Allah ku gane mai kin gausi ko mawa ba za ta yi mai kyau ba ya tabo kiran Allah bai zama abun a guje dan faila ko bai kama da dan iska in arufi ya gansa Allah ne ke wayansa bai waiga la ilaha illallah la ilaha illallah daidai la ilaha illallah aikin kenan Muhammadu Rasulullah karshe na yi gaban ba na je arewa sai aka ce na juyo yamma la ilaha illallah la ilaha huwa Allah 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 huwa Allah huwa Allah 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 mu kirawo Allah a kirawo Allah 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 huwa Allah Allah huwa Allah huwa Allah Allah huwa Allah Allah huwa Allah Allah
كانوا يعبدوا ما يولوا وليس للعبد سواه انت زرتني وغلو ولرفولك فيه مسؤول نسير يا نسير يا نسير فقراتوا إنك القدير هريان إنك المريد ولا يكون غير ما تريد أريد غير كيف تقدر المريد كيف تنزل له ما لا يريد إذا تجم من العدوين خذوا إنه يعادينا لا تبقي من أساري لا يادا فقد بغاوان مدني أبونا قال وامدنا عليه على رسول ومهم عليه جودني سري وزرني كيرا توسلي من رسول كيرا إما الجليل مرجع والسندا إنا بني أمن داوتي سندا أسارا نسر قريبا يكفي كل ليدا والعبد هذا مكفي متيني يا متيني يا يمايو كتدر تعيش معه أجيز قبيد داري عن جهيفا لم يكن عن شيء ولو لا علم ولا مال ولا داء ولا حول ولا قوة إلا بالله وكيل يا وكيل يا وكيل كتدر تعيش معه لا علم ولا مال ولا داء ولا حول ولا قوة إلا بالله وكيل يا وكيل يا وكيل أنت الذي تزمع معه كل الذي طلبت منك عجل فإنما أكرت لم تفعل يا رب بالمائلة مواساة وبالذي قربه والنسل يلي مسليا على المختار وعلي وسابي الأولاني وعلي وسابي الأولاني وما محمد ما كان محمد هلا محمد في الحرم هذا